wallahi idan kai wannan haɗin baka samu ƙaruwa ba, to sai dai in kana da wasu illoli da zan faɗi, ko kuma Allah subhanahu wata'ala ke bai kaddara ba za ka haihu a rayuwarka. Kada a manta da following da liking da sharing don yan uwa su amfana. Allah sa mu dace. Duk wanda ya san ya taɓa yin istimina'i, to dan ya ga bai haihu ba a zamantakewar shi na aure, to binciki wannan istimina'in ne, ko kuma wankan rafi ko wankan kududdufi lokacin yarinta ya ga yayi bai haihu ba, ya binciki wannan wankan da aka yi, wanda sanadiyar haka ana yin fitsarin jini, ana fitar da farin ruwa, to ya binciki wannan wankan da ya yi lokacin yarinta. Ko kuma mai matsanancin ciwon sanyi wanda sha'awar shi take ɗaukewa, wani ma bai kusantar iyali, ko kuma sai ya zo kusantar iyalin sha'awar ta ɗauke, sai ya ga bai haihu ba, to ya binciki wannan